Assalamu alaikum, mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani ina cikin karanta muku littafin nan ne na Ragon Miji wanda Maman Mami ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Teens domin jin ci gaban labarin littafin Ragon Miji babi na 4. Lokacin da Ummi ta dawo har Fasilat ta ci biyu. Mika mata ti din Ummi ta yi tana faɗin ban sa shuga ba, amma na sa miki citta da yawa saboda tana koro jini da wuri. Fasilat ta amsa, na gode Ummi. Ummi ta zauna tana kallon Fasilat ta ce, ɗazun hajiyar su Khalil ta zo kina bacci, tana gaida ki da jiki. Fasilat ta yi shiru bata ce komi ba. Ummi ta ce, baki tambayi wanda ya kawo miki fruit din nan ba? Fasilat ta kurbi ti ta ce, nayi zaton Abba ya kawo. Ummi ta ce, a akalin ne ya kawo su yanzu da daren nan. Kuc ta zubdo da ti din bakinta. Wani kuma ya sarke ta fara tari. Ummi ta ce ki ba a sannu mana, in ya miki zafi ki bar shi ya huce tukun. Fasilat ta goge gefen bakinta ta ajiye kofin ti din ta shiru tana mamakin wani irin mutum ne Khalil. Ita dai ba sakar mishi fuska take ba, sannan ba wani sabawa suka bi ballantana ya dinga yi mata waɗannan abubuwan. Ummi ta katse mata tunani da cewa kin dace da miji Fasilat, alamu duk sun nuna haka. Yaro ne mai kunya da tarbiyya, duk da dai ban san halinsa ba, amma ina mai kyakkyawan zato. Dan Allah Fasilat ki saki jikinki sosai. Naga tun da yazo kike ciwo, ban sani ba ko hakan nan kika amsa min, amma baki son auren shi. Fasilat ta ce, gaskiya Ummi na amince ne saboda kawai ki ji daɗi ba dan ina son shi ba. Ummi ta ce ai nan gaba zaki so shi. Fasilat ta ce Ummi ta yi dariya, ki yi magana mana, na san nan gaba ko an ce auren haɗi aka yi muku mutane ba za su yarda ba, dan ni na san na baki many lessons daga tasowar ki zuwa yanzu wanda ko ban ƙara da komi ba sun ishe ki zaman gidan miji, kuma kina da komai da zaki ja hankalin namiji da shi. In dai har kin hankalin mallake namiji ba zai miki wuya ba, zaki so shi ki haifa masa yara, ke ma ki zama uwa mai koyarwa kamar ni. Ummi ta ida maganar da murmushi a fuskarta. Fasila bata ce komi ba, bata san komai zai faru nan gaba ba, amma bata tunanin za ta so ko ta so shi ba wani so sosai ba, saboda ta dan fahimci wasu abubuwa dangane da shi. Ummi ta kasa shirin da cewa ga kayan da ya kawo ki dauki abin da yake so na kaiwa yan uwanki sauran. Fasila ta ce ni na koshi, ki tafi da su kawai. Ummi ta ce to ki sha ti din kar yayi sanyi, kuma ta dauki ledar sai waje. Fasila ta yi tagumin jin yadda komai ya jagule mata lokaci daya, saboda kawai Ummi ta kama ta tana wankan janaba inda bata ganta ba, ba za ta matsa mata haka akan aure ba. Fasilat sai dai ta ji hawaye sun zubo mata, ana ta abubuwa kamar gobe ne auren. Wai ita ta yi kanta haka ne, haka Allah ya halicce ta. Mata nawa ne irinta, maza nawa ne irinta, su ma haka iyayensu ke matsa masu akan aure. Ko sai ita dan tana ya mace tilo gun mahaifiyarta ta share hawayenta, tana daga kai cikin zuciyarta ta ce ba zan ƙara zub da hawaye na akan batun nan ba, zan yi ƙoƙarin hakan. Yo anya za ta iya? Ummi na bata ta kai wa Abba kayan ya gani, ya ce mi za a baka. Ya dauki holandiya ya ce wannan yayi. Ta tashi su Ishaq na tafira, Abul na gefe yana duba hand out. Ummi ta zauna tsakiyar su ta ce Mubarak kawo wuka. Ya tashi domin daukowa. Abul ya kalla kayan, wai Ummi waye ya kawo kayan nan? Ta ce ku ba ku san antanku aure za ta yi ba. Ishaq ya ce wannan kai? Abul ya ce ya aka yi ne? Ishaq ya ce lokacin da na bude gida na ganshi tsaye ya bani tsoro, dogo ne sosai, na zata ma aljani ne. Ummi ta runtse masa baki da hannunta ta ce ubanka so kake ka ƙara tunzura yayarku? Ta juya tana kallon wajen ɗakinta. Abul ya ce da dariya, Ummi ki bar shi ya ida mana. Ummi ta harare shi, kayi daidai, Allah yi maka albarka. Ɗaya daga cikin sirrin Ummi kowane laifi za a yi mata sai dai ta ce Allah yi maka albarka, ba da taɓa cewa komai fiye da wannan sai dai harara. Mubarak ya dawo da wuka hannun shi yana miƙa mata wukar. Can ƙarƙashin kwandon wanke-wanke ya ganta. Ummi ta ce to me kawai da kayan bata lafiya, sai in ta tashi tukun ta yanka kayan marmarin. Suka fara sha suna yi suna labari. Hajiya na jin motsin mashin ɗin Khalil ta fito waje, sai da yi fakin ta ce kai dogare sai da kaje ɗin ko? Alhajin sai ya leko tun kan Khalil yi magana, ai gwara da ya ji za su ƙara ganin yadda take da muhimmanci a wurin shi. Hajiya ta rike haɓa, a to yayi ka ganta ko? Yi shiru ya shige ɗaki like mother like son wajen shegiyar tambayar yaya aka yi aka haifi uwarka. Ta kama ran Friday sallah dai a wurin mu musulmai. Bayan ya dawo daga masallaci da asuba ya shiga ya da Hajiya, ta amsa ciki ya ce Hajiya lafiya ko na yi miki wani abu ne? Ta yi shiru ya ƙara maimaitawa,
ta ce da Allah tashi ka ban wuri. Hajiya dan Allah ki haƙuri in nayi miki laifi ba da sani na ba, baka san laifin da kai ba kenan. Jiya ban hana ka zuwa gidan nan ba da daddare amma sai da kaje tunda kaje ka ga yarinyar nan shikenan. Duk ka bi ka zauce aka gaya maka haka ake yi ko da ma can kana son ta ban sani ba. Maganganun Hajiya sun matakar bashi mamaki yace haba Hajiya ke fa kika yi wannan haɗin, ni ina zan san ta ma bare na so ta, kuma ni wallahi Hajiya ban ga wani abin da nike yi ba daidai ba. Jiya kuma ban yi tunanin tafiya ta za ta bata miki rai ba, ki yi haƙuri. Tace to naji, me yasa kake kashe kuɗi har haka? Dan na ce kai mata kyauta ai ba cewa ne kai ta kashe mata kuɗi ba. Shiru dai kan shi duke tambayar kan shi yake yi me ya samu Hajiyar su. Can zuwa ya ce ba wani kuɗi bane fa sosai, waya kawai na siyo mata sai cosmetics su ne kawai. Ta harare shi, ba kuɗi bane masu yawa, tashi ka ban wuri, ai gwara ayi auren ko ka samu kanka, ni wallahi da ma ƙauye na je na samo maka yar yarinya. Ya tashi tsaye ya shafi sumar kanshi can zuwa ya ce Allah ya baki haƙuri ya fita. Ta ce amin. Khalil kusan karo suka yi da Alhaji, yi saurin zukunnawa gaida shi. Alhaji ya amsa ya wuce ciki. Khalil ya tashi ya tafi saboda shirin makaranta. Alhaji yana shiga ya fara wa Hajiya faɗa. Wato dai Saratu ba za ki bar halinki na banza ba ko? Saboda na san halinki fa shi yasa ban ƙara aure ba. Dan na san duk wacce na aura kashe ta kaɗai ne ba za ki yi ba. Yanzu kuma ga matar ɗanki za ki koma. To ki bi a hankali, wallahi tun kafin yaron nan ya fahimci manufarki. Komai bata ce ba, ta taba baki a ranta ta ce, ai ni ma ban san haka yake ba, na zata zai ci gaba da halinsa na rashin son auren. 7:30 Khalil ya fito da shirin shi, yau kam yayi kyau, wani yadi ne ashkalo ya sa mishi. Bakar hula da bakin takalmi, rigar dai ta zarce ce. Da alamu duk haka dinkunansa suke, hular ma ta yi gaban goshi sosai, shi ma da alama haka yake saka hular shi. Ni leka kicin Hajiya sai diminiya take dan kawai kar yayi kalatin dan wake. Dan wake ne za ta yi, amma tainan ba tare da ya damu da rashin hada kalatin bai ce Hajiya na tafi. Ta ce Allah ya bada sa'a, fuskar sa ba yabo ba fallasa. Ko damuwa bai ba ya bar gidan, sai sannan Hajiya ta gama dan waken. Karfe 9 Siyama ta shigo gidan tare da yaranta biyu, Fatima da Farida. Hajiya Saratu ta ce oyoyo yan albarka. Siyama tana fara'a ta ce Hajiya ina kwanan ku? Lafiya lauya jikin kwana biyu da kika yi ba lafiya kamar kin kwana 10 wajen sunan Ramla sai tambayar ki suke. Ta ce wallahi Hajiya amma jiya na aika mata da sako kuma bayan kwana biyu zan je gidan na gano ta kwara. Ai wallahi na ji jiki Hajiya dan bana iya komai, Abdulkadir ke komai har girkin. Hajiya ta ce Allah ya sa ka fara ne. Siyama ta ce amin. Siyaya ana makaranta. Hajiya ta ce in an tafi ai yayanki ya kusa zama ango. Siyama na murna ta ce dan Allah Hajiya wace ce yarinyar? Hajiya Saratu ta ce ba wata bace sai Fasilat. Siyama tana murna ta ce Fasilat dai wadda na sani Hajiya ita fa. Siyama ta ce gaskiya na ji daɗi Hajiya, Allah ya sa alheri, ai Fasilat full option ce komi ya ji. Tana dariya ta ce finally yaya za a yi aure? Hajiya ta yi dariya. Siyama ta miƙe tsaye. Hajiya me za a dafa muku yau? Hajiya ta ce ko me kika yi yau dai Juma'a ko miye dai da miya zaki? A yi taliya da miya ne? Hajiya ta ce a'a ki dai yi shinkafa, kin san Khalil bai san taliya, gwara ma in an yi ta da safe shi ma sai an ci sa'a. Kawai ki yi shinkafar sai ki dafa masa wake, dan kin san shinkafar ma baya son ta ita kadai. Ta ce to sai hanyar kicin. Khalil ko school ya wuce SS class yake koyarwa, duk jiki mace yake komi. Maganganun Hajiya na ta mashi yawo, yana ta ƙara nazarin su ga rashin lafiyar Fasilar da ta dame shi. 12:30 aka tashi saboda sallan Juma'a. Direct Super Vision Store ya wuce, ya siyi su Peak Milk, Bombita, Complex, Black Sugar, Golden Moon da T-Bag da different sweets. Kusa da wurin akwai Oasis Bakery. Ya sayi big bottle ice cream da snacks ya nufi gidansu Fasilat. Lallai yana isa ya yi daidai da dawowar Mubarak daga school. Mubarak sai kallon shi yake. Khalil ya jawo shi. Aboki na zo mu gaisa. Mubarak da yayi tsaye yana kallon shi. Khalil hannun shi ya kamo ya saka a nashi ya ce ummi na gida. Mubarak ya daga kai ya ce yayar ku fa ya jikinta? Mubarak ya ce da sauki dan ɗazun nan na ganta ta fito za ta yi shara, ummi ta hana ta. Ya ce good, ka je ka faɗa wa ummi cewa Khalil ya zo yana so zai shigo ya gaida ta. Mubarak ya ce to. Ya shige gida sai da ya fara shiga ɗakin sai ya ajiye jakarsa sannan ya ce ummi ta rage baki, Allah sarki yaron kirki, je ka ce ya shigo. Har ya tafi ya ce Mubarak dawo jira ni.
ta shige ɗakin Fasilat ta ji sauki sosai don wayar da ya bata ta sakawa tsohon sim ɗinta ta yi cikin balance babu kuɗi ciki. Tana yin cikin wanda ya kawo ta ga naira 1000 ta taɓa baki ta siyi data ta yi downloading WhatsApp ta installing message suna ta shigowa. Ummi ta shigo. Ki tashi ki kimtsa ga Khalil nan shigowa. Fasilat ta ce Khalil, tana zaro ido. Ummi ta ce ki tashi gashi nan shigowa. Ta juya ta bar ɗakin. Fasilat ta ce shikenan fa Khalil maganar kenan ta Khalil. Riga da wandon da ke jikinta Pakistan ce. Don haka ta ce ni shirye nake don bin ƙara irin gayin nan saboda shi. Ummi na fita ta ce ya shigo. Ta shige ɗaki ta sako hijab tare da Mubarak suka shigo yana ɗauke da katuwar bako har bakin ɗakin Ummi yayi sallama. Ummi ta amsa ta ce maraba ka shigo. Ya dan sunkuya duk da tsayin kofar ya shiga maimakon ya zauna kan kujera ya zube ƙasa. Sannu Ummi ta saci kallon shi ta ce kamfu da wannan ne Fasilat ke kushewa, ina laifinsa yanda mazan nan suka yi tsada. Ummi ta ce a ka tashi ka zauna saman kujera. Tana sunkuyar da kai na surukai. Ya ce ina yi ne ba tare da ya koma can saman kujerar ba. Ummi ta amsa a kunyace. Ya ce ya mai jiki? Ummi ta ce da sauki. Ya ce Allah shi bata lafiya, dama zuwa ne na gaishe ku. Kan shi a ƙasa shi ma kunyar yake ji. Ummi ta ce amin, na gode kwarai. Dama da shigowar shi ya jingina bakon jikin kushin, hannun shi ya cusa cikin aljihu ya zaro kuɗi akalla sun kai tanke ya ijiye sannan ya ce ni zan wuce. Ummi ta ce to an gode, bari na kira maka Fasilat din. Bai ce komi ba. Ummi ta fita. Mubarak dai na zaune. Ummi na shiga ta ce wa Fasilat ki tashi ki shiga ku gaisa. Fasilat da tunda ta ji sallamar shi ta ji zazzabi ya fara rufe ta ta tashi ta fita kamar mai koyon tafiya. Ummi ta ce yan rainin hankali har ciwon ya dawo ko. Fasilat ta shiga da sallama bakinta. Wani sanyi ya mamaye zuciyar Khalil ya dago kananan idanunsa ya zuba mata kallo ɗaya ta masa ta samu kujera ta zauna. Ya ce ina wuni malama Fasilat. Fasilat ta kalli zungureriyar hijab ɗin da ke jikinta ta yi shiru. Yana ta kallonta ya ce ya jiki. Ta lamshe ido ta buɗe ta ce na ji sauƙi ai. Ya ce da sauƙi zaki ce dai tunda baki warware ba. Ta yi shiru. Ya ce to Allah ya sa ka fara yin. Ta ce amin ƙasa-ƙasa. Ta dago ta saci kallon shi suka yi ido hudu sai da gabanta ya faɗi. Ta rasa wani irin kallo yake mata. Shi ko kallon love ne yake yi. To da yake dai sabon shiga ne sai kallon yayi kama da kallon ruruwa. Ina jin har da kallon love sai kun koya mishi. Fasilat ta kau da kai sannan ta dago ta ƙara kallon shi. Lokacin ya ɗauke ido yana magana da Mubarak har da kuɗi ya bashi. Wannan ya bata damar kallon diresin nashi. A zuciyarta ta ce not bad. Gimi ke tsaye yana jifanta da wannan kallon ya ce ni zan wuce. Ta fara wasa da hannunta. Ya ce ba ban kwana. Ta shiru. Ya ce to na tafi amma please ki rika ɗaukar kirana. I have called you several times but you don't pick my calls. Why? Fasila sai da murmushi ya kufce mata saboda jin daɗi. At least dai yana iya kwantar da murya wajen pleading kuma ya iya turanci. Ɗaya daga cikin abin da take so wajen mijinta. Akan idonsa ta yi murmushin. Wani farin ciki ya mamaye shi ganin smile a fuskarta. Ya ce I am pleading. I hope you will accept my requests. Kawai ta girgiza kai. Dariya ta so kubce mata. Ta jawo hijabinta ta rufe fuskarta. Yi dariya ya fita. Ummi ba ta wajen don haka ya wuce har kofar gida. Mubarak ya raka shi. Khalil na ta masa labarai. Yana wucewa Mubarak ya shigo gidan daidai fitowar Fasilat daga ɗakin. Ta ci dariyarta sai kuma daga ƙarshe ta dinga buga tsuki. Suka yi kitibas da Ummi. Mubarak ya ce gaskiya Ummi yana da kirki sosai. Jibi kuɗin da ya bani ya fito 'yan 200 guda 5 da ya bashi sabbi fil. Ummi ba ta fi kan maganar shi ba. Hankalinta na kan Fasilat da take murmushi. Ummi ta ce wai lafiya kike ta dariya ke da wa? Fasilat ta ɗora fuska ba komai ta shige ɗaki da sauri. Ummi ta ce Allah ya shirya ki. Ta shiga ɗakinta tana zaro hijabin jikinta. Ta jawo bakon ta buɗe kaya niki-niki. Ta fiddo ice cream da snack ɗin ta ajiye gefe guda. Kuɗin da ya ajiye ta kirga naira 10,000 cif. Ummi ta yi murmushi ta jawo wayar ta ce bari na kira Hajiya Saratu ne mata godiya. Ba tare da tunanin komai ba ta danna wa lambar ta kira. Ringin biyu Hajiya Saratu ta daga bayan gaishe-gaishe Ummi ta ce yanzu Khalil ya fita ya shigo har gida mun gaisa mun gode da abin arziki. Hajiya Saratu tana ta fara'a kamar duka kenan ta ce a ba komai wallahi ai an zama daya miya a ciki. Suka yi ban kwana Ummi na ta godiya sai dai bata faɗa mata ya kawo wani abu ba. Hajiya Saratu ta ce yanzu haka wani abin ya kai musu. Kowa
na haramar tafiya masallaci shi yana ta surukai. Ta ja dogon numfashi. Na san abin da zan yi ko me zai zo ƙarshe. To mai saurare bari mu dakata an sai shirin na gaba domin jin yadda za ta kasance.